Tashar jirgin ƙasa ta Abakwa tana ɗaya daga cikin tashoshi mafi cunkoso a Arewa a zamanin mulkin mallakar Turawa. Mata suna zuwa tashar suna sayar da ƙuli-ƙuli, masa, tuwo, gyaɗa da sauran abinci. Maza na ɗaukar kaya da masu tsaftace waje. Akwai masu siyar da tikiti. Sai ya kasance mutane da dama sun samu aiki a wannan tasha. Bayan shekara 114 da gina ta, Sidi Haidar kawai ya tafi wannan tasha domin gane ma idonsa tsohuwar tashar nan mai tarihi yanda take a yanzu. Kaduna daga tushe tare da ni Sidi Haidaru, mu haɗu a kashi na gaba.